Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole na riƙe amana in ta yabo gun Fadima ni ma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, annabi ne ya kira ta da umma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, ummu abiha ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, ruhin nabi ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, kalbin nabi ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, jasadin nabi ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, jinin jikinsa ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, ruhin jikinsa ya ce wa Fadima. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Ga ta uwa kuma ga ta diyarsa, zancen yayi nauyi mahajubai. Babu ruwa na Anas auta don ku sani ba ni na faɗa ba. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole na riƙe amana in ta yabo gun Fadima ni ma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Ya bismillahi rabbi ya kawana sarkin nan wanda ba shi da farko. Yarje min na faɗa wa halitta, annabi ya faɗi babban saƙo. Ummu abiha ya ce wa Fadima sunan baitocin da na ɗauko. Annabi dole na riƙe amana in ta yabo gun Fadima ni ma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Ƙara salatan ka gwargwadon sirrin da yake zahiri da buya. Kun manzon Allah annabin ka mai gaskiya wanda ke hana ƙarya. Da alihi da sahabban annabi sashi rafa'u ciki baki daya. Tawassuli na da ku nake yi, ku na riƙa ku ɗaga ni na girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Ya Allah ka haɗa da shehu Maulana Ahmad Tijjani, dan kudubul makatuni ne shi mai riƙe dukkanin zamani. Allah sa shehu na Ibrahim in yasi mai diwani. Allah sa shehu Ahmad Bakur ciki kogin alfarma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Zawiyar shehu Ahmad Bakur ta yi muku baitocin nan, sai ni Anas auta da na rera kasidar toga muryata nan. Maulana shehu Mustapha Bakur ya ce na faɗa muku wannan sabo ne daga bakin annabi tsarkaken zance mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, tsarkaken zance mai girma. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Ina masoya manzon Allah maza da mata yara manya. Ni ne Anas auta Bakori, muryata gunku ba ta buya. Yar manzon Allah zan wake haukan ya motsa ba ƙarya. Dole na wake Fadima binta yar manzon Allah mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Ummu abiha ya ce wa Fadima uwa gare sa ba zan manta ba. Saƙo ya isa kowa ya ji, annabi ne ya faɗa ba ni ba. Ga ta uwa kuma ga ta diyar rasa kan wasu yayi nauyi ba wai ba. Ya haka za ta zamo haka malam shi ya faɗa zance mai girma. Zance mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba, shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mu ta yabo gun Fadima kuma. Ya ce wa Fadima ruhinsa duk motsinsa da ita yake yi. Ya ce wa Fadima zuciyarsa komai sai in tayi yake yi. So gaba da kisa ya ce wa Fadima komai nasa da ita yake yi. Annabi dole na buɗe murya in ta yaba
yaban sai ya dama asuma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Tsokar jikin manzon Allah ce shi ya faɗa kowa ya kiyaye. Wanda ya cutar da Fadima annabi ya cutar to mai kiyaye. Cutar da annabi cutar da Allah ne, wanda ya haka zai yi hawaye. Wanda ya cutar da Allah tabbas jahannama za ta zama mai makoma. Shi ya kira ta da ummu abiha. Alkhairin duniya da kiyama dole na gaishe ki yar ma'aiki. Mata kun sayyadi Aliyu babanku ne kadai mai tsarki. Ibada in ba ta ku bace ba Allahu bai ganinta da tsarki. Ummu abiha na gaishe ki Fatimatu Zahra ma'asuma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Manzon Allah na yi mu bai'a soyayyar Fatima nake yi. Matabbatar duka bayan Allah kogi na kausara mai sanyi. Fatima komai Allah ya miki ummul khairu uwa ga masoyi. Alfarma a gidan manzon Allah Fatima a gaida Karima. Fatima a gaida Karima. Allah in ya baiwa annabi shi kuma annabi ke zai baiwa. Da ke nake takama azima dan ke ce mai rabawa kowa. Cikar soyayyar manzon Allah sai an soki uwa gun kowa. Banda kamar ki uwa ga sharifai yar manzon Allah mai girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Sara da ruhu da kalbi da akali dan Fadima ake masu komai. Duk madadin da yake sauko masu sai ta yarda ake masu komai. Jasadi ruhi da kalbi da nafsi duk Fadima ta ba su mukamai. Har na cikin kabari ba ta bar shi ba, taskar Allah tana da girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Shi ya kira ta da ummu abiha. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Tawassuli na da ke nake yi yar manzon Allah mai girma. Roƙo na ki tsare ni Karima, kar ki bari a saka ni a koma. Ki malli da bi ki saka ni cikin alfarmar masoyanki inda da girma. Fatima bani da ɗakin waka, kenan da ki daga ni na girma. Shi ya faɗa ba ni na faɗa ba. Kenan da ki daga ni na girma. Annabi dole mu riƙe amana mun ta yabo gun Fatima kuma. Manzon Allah gani gaban ka kai ɗaya ne limamin bauta. Da wasili na da Fadima na yi na san abun ka babu kamar ta. Roƙona a cikin kabari na ka tsarkake ni ka sa in huta. In Allah ya tashi kiyama annabi bar ni gidan ma'asuma. Shi ya faɗa ba ni